rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, yau ma gani na ƙara dawowa. Wani uba ne da yarsa. Ban san me dalilin da irin idan maza suka zo gurin yarinyar zance sai ya rika korarsu, bayan yana korarsu ya rika hantararsu. To me dalili? Kuma sai ya fi fifita ita kanta yar akan uwar. To me wannan dalilin da jawo haka? Baya bari ta kula kowa, baya bari ta saurari kowa, kuma ta kai munzalin aure. In ma abu kake nema a wurinta sai dai ka zo ka bi ta hannun yar, madadin ka bi ta hannun uwar sai dai a bi ta hannun yar. To me ya jawo haka? To ƙalubale dai gare mu iyaye. In dai ba wata alaƙa ba ce a tsakaninsu, ya kamata a ce ya rabu da ita ta rinƙa zance, kuma wannan alaƙar da ya ɗauko kamar ta mahaifiyarta ya ɗora a tsakanin shi da ita bai kamata ba. Ubangiji Allah isa ya ji wannan roƙo namu da ka duba girman Allah, ka duba girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya da ka ɗauke ta ka sa ta a gurbin mahaifiyarta bai dace ba. Ba gurbin mahaifiyarta ya kamata ka sa ta ba. Ka batta a matsayinta na ya, uwarta kuma ka batta a matsayinta na uwarta, amma ka canja musu gurbi, bai kamata ba. Ka canja, saboda zargi kala-kala za a yi ta yi. Kuma tsakani da Allah, don gaskiya ko ni da ake gaya min ma abinda na ɗauka kenan. Tunani ne akwai wata alaƙa bayan ta haihuwa a tsakaninka da yarka da ake bani labari, saboda abubuwan ne da ake gaya min ya bani mamaki, kuma ba zan yi mamaki da ikon Allah ba, saboda rayuwa ta lalace yanzu. Sai dai addu'a, to Ubangiji Allah ka samu dace.